Rayuwata. Mai sauraro barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin rayuwata. Daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI, Aisha Shehu Kabara ce ke cewa ku gyara zamanku. Yau dai shirin ya mayar da hankali ne akan cikar sashen Hausa na Radio France International RFI shekaru 18 da fara yada shirye-shiryensa da harshen Hausa, wanda aka buɗe sashen a shekarar 2007 a jihar Lagos da ke Najeriya. An kuma fara gudanar da aikin da ma'aikata 5 kacal. Daga cikin shirye-shiryenmu sun haɗar da shirin rayuwata da ke duba akan al'amuran da suka shafi mata da ƙananan yara. Sai kuma shirin kasuwanci, wato kasuwa a kai miki dole, shirin al'adunmu na gado da ke duba kan al'adun ƙasashe, shirin lafiya jari ce, shirin da ke wayar da kai akan lafiyar al'umma, shirin duniyar wasanni, al'amuran da suka shafi wasanni, shirin ilimi hasken rayuwa, wato fasaha da kuma ci gaban ilimi, shirin mu zagaye duniya, al'amuran da suka faru a makon baki ɗaya, shirin nishaɗi domin nishaɗantar da ku, sai kuma shirin muhallinka rayuwarka, shirin da ke duba akan al'amuran noma da kiwo, da kuma shirin tambaya da amsa da kuke turowa domin muku ƙarin bayani akan al'amuran da suka shige muku duhu. Wanda saƙo kuke da shi na gaishe-gaishe, na yin kira, na ba da shawara ko dai wani ƙorafi na daban da kuke da shi. Bari mu soma da jin ra'ayin Wasila Ibrahim Ladan, magatakardar ƙungiyar mata 'yan jarida a Najeriya, wadda take Amurka a yanzu. Kin gani nan yanzu haka ina nan majalisar sunan Capitol na Georgia, ina iya ƙoƙari na wajen ganin na samu wa jihata ci gaba da partnership ta hanyar kasuwanci da sauransu, daga nan state of Georgia zuwa nan Kano state government, Jigawa state government da kuma sauran jihohi. Ina kira ga matasa 'yan jarida da su ba da ƙaimi. Aikin jarida aiki ne da ni dai ina yin shi da with proud, you understand, with passion. I love what I'm doing. It takes me to places and it's still taking me to places. So idan kika yi contributing, insha Allahu, ina ganin the sky will be our starting point, ba ma the limit ba. Ina taya Radio Faransa murnar cika shekaru da kafuwa a matsayina na wato controller news. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Rashida Muhammad daga nan Saudiya. Muna bibiyar shirin ku, muna kuma jin daɗin wannan shirye-shirye da kuke faɗakar da mu baki ɗaya. To ina ya kowa fatan alkhairi. Muna taya ku murnar shirye-shiryen Hausa da kuke yi na rediyon Faransa shekara 18 kenan. To ina taya ku murna. Ina kuma muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A ci gaba da faɗakar da mazaje da kuma mu mata ga baki ɗaya. Maza haƙoƙin da suke kanku a bisa matayenku, don Allah don Annabi. Muna yaba wannan shiri naku da ake bawa mata gudunmawa 100%. Kuma don Allah mata 'yan uwana, ina ba ku shawara da ku riƙe mazajenku a bisa amana. Daɗi wuya kuma kuma mazaje ku kula da matayenku a bisa amana. Kuma kuma da kuke wannan shirye-shirye, Ubangiji Allah ya tallafa muku, ya taimaka mana baki ɗaya. Assalamu alaikum Radio Faransa. To a gaskiya wannan gidan rediyo mun ƙari da hiso 100%. Tunda a ciki ana babu abin da ba a koyawa a ciki, ana ɗaukan darasi a cikin shi. Tunda shirye-shiryen gaskiya yana ƙayatar da mu. Sai dai kawai abin da za mu ce kawai Ubangiji Allah muku albarka. Ku ci gaba da wannan shirye-shirye. Muna bin ku sau da ƙafa. Ma'aikata naku wanda suka rasu, Ubangiji Allah ji kansu, Allah musu rahama. To madalla, ina muku fatan alheri Radio Faransa. Daga nan banda ni Malama Laura Idi, Radio Ikira Bandi. Sunana Farida Abubakar daga nan jihar Niger. Muna matukar godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan cika shekara 18 na gidan rediyon Faransa. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka da basira ma ma'aikata masu gabatar da wayannan shiri na rayuwata da kuma sauran shirye-shiryenmu na kullum. To da wannan nake ƙara bayani cewa gaskiya duk da dai wannan lokaci na shekara 18 ɗin, wasu daga cikinmu muna ƙanana, amma dai gaskiya tasowarmu da wayonmu da gane cewa muna duniyan gada rayuwa, mun fahimci cewa muna gane abubuwa da dama da kuma jin ra'ayoyin mutane akan gabatar da waɗannan saƙonni na wannan shiri na rayuwata.
Waƙar gangar jiya sai mata kenan daga bakin mawaƙiya Shamsiya Sadi. Kada ku sha'afa, shiri na musamman muke kawo muku game da bikin cikar shekaru 18 da buɗe sashen Hausa na Radio France International RFI. Mun kuma ji ta bakin mata da dama akan yadda shirye-shiryenmu suke zuwar musu. Ga ra'ayi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu gidan rediyon Faransa. To mai magana da Ramatu daga Lagos. Masha Allah, kai muna taya ku murna shekara 18 ba wasa ba. To a halin gaskiya a wannan shekaru 18 da suka wuce gaskiya mun ƙaru da sauraron gidan rediyon Faransa fannoni daban-daban. Kama daga labarai da sauran shirye-shiryen ku na rayuwata da shirin nan da ake ce ma tarihin Afirka da dai sauran shirye-shirye duka gaskiya mun ƙaru da su. Ba zan taɓa mantawa ba lokacin da na fara kama tashan ina ta tunanin wani tasha ne nan na ji an ce rediyo Faransa. To Allah Ubangiji ya ƙara girma, ya ƙara kuma ɗaukaka, ya ƙara muku basira, ya kuma kare ku daga ayyuka. Allah ya taimaka wanda kuma aka rasa a ma'aikatan da aka rarrasa ga baki ɗayansu. Allah Ubangiji ya ji kansu ya musu rahama. Mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, mamba ta masu kira da saurare na radiyon nan duniya duka gaba ɗaya. Gaskiya rediyon Faransa gaba ɗayinta gaskiya mun ci amfaninta kuma mun yi amfani da ita ƙwarai, ita ma ta yi amfani da mu. Kuma akan rayuwata mutane ƙwarai sun ƙaru da ra'ayoyin da ake badawa. Shekara 18 ba kwana 8 ba ne. Ubangiji Allah ya ɗaukaka rediyon Faransa, Allah ya ɗaukaka rediyon Faransa gaba dai rediyon Faransa shirin rayuwa ta sashin mata. Mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai. Ina gaida ku, ina gaida 'yan rediyon Faransa duka. Da 'yan Nijar da 'yan Nijeriya wanda suka riga mu gidan gaskiya, su Muhammad Salisu Hamisu. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya bashi aljanna firdausi. Assalamu alaikum, sunana Hajiya Sadiya daga jihar Kano, Najeriya. To a gaskiya shirin rayuwata yana ƙayatar da ni, ina kuma ƙara samun experience sosai idan na ji shi. In na ji ma wani lokacin har recording nake yi na ƙara ji. Gaskiya in dai kin ga shirin rayuwata ban ji ba, to gaskiya ba ƙaramin abu bane ba. Amma gaskiya shirin yana ƙayatar da ni. So ba shakka gaskiya rediyo Faransa ta ba mu gudunmawa sosai musamman wajen bayyana mana batutuwa da maudu'ai kala-kala da kuma wayar mana da kai akan wasu abubuwa ta kowane bangare na rayuwa da kuma kusanto mana da abubuwan da wanda suka yi nisa gare mu amma sanadin ita wannan tasha mai albarka sun zo kusa da mu kuma mun amfana kwarai da gaske. Babu abin da za mu cewa wannan tasha ta Faransa sai dai mu mata fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya sa wannan shekarun da ta yi to Allah ya ninka mata wasu masu tarin albarka a nan gaba da kuma ma'aikatan wannan rediyo. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku baki ɗaya, kuma masu sauraro Allah ya yi mana albarka mu ci gaba da bibiyar shirye-shiryen da ake gabatarwa a cikin wannan tasha mai albarka. Don haka muna taya ku murna kwarai da gaske. Allah Ubangiji ya ƙaro shekaru masu tarin albarka. Mai magana Firdausi Ibrahim Na'ibawa daga jihar Kano a Najeriya. Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin rayuwata a wannan lambar alamar ƙari 234 908 88 88 Madalla da fatan kun ji daɗin wannan shiri a madadin sashen Hausa na Radio France International RFI musamman Abida Sha'ibu Baraza da ta taimaka wajen haɗa muryoyin da kuka ji. Aisha Shehu Kabar da na shirya na kuma gabatar nake mana fatan alkhairi.